kasa da ni. Da na ji hadisin annabina wanda ya bane jannabina walau bi baiti kazana to sakamakon kama aljanna ka yarda izana ni ma ka yarda izana ka san da ni ya Muhammadu ka kula da ni A cikin masoya kasa da ni. ya Rasulallah ya Muhammadu ya Mahmud masoyina ya Mustafa bandana roƙon da na yi ka nabiyuna ka yadda ga ka da idona su da tsallake hadari na zamani ya Muhammadu ka kula da ni A cikin masoya kasa da ni. ina da larura zuciya da zuciya ta na suya na shirgada kairar abiya ka yarda ikanka da idaniya ai murna na sami magani ya Muhammadu ka kula da ni A cikin masoya kasa da ni. ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni Ya Muhammad ka kula da ni. A cikin masoya kasa da ni. domin